ai duk namijin daga son mace wallahi bai ce mata su shiga gida. Abba baby kake yawa mana baby just enter now. Wallahi sai in maka kuwa kwarta ya cikin shi ya ga wallahi. Mun ihun kwarto. Wallahi sai in maka shi ko cikin shi ya ga. Yanzu. Down, slow down. Baby mu shiga ko? Mu shiga ina? Mu shiga cikin mana. Kai da kace min Kalido za mu na mu ci abinci. Mun kama cikin gida kuma. Ki gane wani abu wannan kin gane gida ne kawai normal kike ganin sa a gida amma wannan ya ci uwar Kalido. Abubuwan da suke cikin gidan nan sun sha gaban Kalido kin ga akwai kaza, akwai pizza, akwai shawarma, akwai boga. Baby, esin cikin gidan nan ko in ba har kankara take mayar da mutane idan muka ƙure ta. Baby take yarfa mana da Allah mu ku. Lalle wallahi yanzu na tabbatar da baka sona. Ai duk namijin daga son mace wallahi bai kata cikin gida ya ce ta shiga cikin gida. Ban gane ba na son ki ba. Wallahi baka sona. Wallahi baka sona dai in kana sona baka kawo ni cikin gida ka ce wai mu shiga in shiga to cikin gida in me zan yi maka cikin gida. Kalido ho kace za mu na mu ci abinci. Kassa ni shi to. Kina ji baby da son ki nake kwana kuma da son ki nake tashi kuma son ki ne na san azza'in zai kashe ni a wannan rayuwa. Baby ki daina faɗa wannan magana da Allah mu shiga. Wallahi ina yi ma kuwa kwarto wajen ga wallah yanzu ko ina yi maka kuwa kwarto wallahi. Me kuwa? Wallahi ina yi ma kuwa kwarto. Jama'a kwarto. Ga abun ba sai ya kai mu da haka ba. Ana yi muna jin daɗi. Bari zo mu je bakin titi in dora ki akan abin ta ki tafi. Aikin banza ma malam.